Assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya ga ORTN, tambaya ga ma'aikatan ORTN, tambaya mu kama yan Nijar mu tambayi kanmu. ORTN wa take ma aiki? An hito an yi marsh jiya a tsakar garin Paris wanda yau duka duniya suna maganan da hitawa da IAS mazamna ƙasar Faransa suka hito suka nuna suka ce su sun yarda da IAS ta hita daga sai da yawo. Wannan abu ne wanda ya kamata a yada shi duka duniya ta gani don a san cewa tafiyan nan tamu tafiyan ma mutane ce ta ƙasa, kenan IAS ce ta mutane ba wai IAS ba ce kawai ta shugabannin ƙasa sun ɗauki decision. Hitawa suka yi suka nuna duka a Paris suka gaya ma Faransan da kuke yaƙa ko yan wa'annan matasan daga Faransan suka hito suka ce musu gashi nan mun yarda da IAS. Muka gani gidan rediyo da talabijin kin Mali sosai sun sa sun yada abun sun ba da labari. Burkina RTB kin su haka. Amma yau fiye da 24 ORTN kin mu shiru. Babu wani abu. Abun bai muku daɗi bane da kuka ga 'yan Nijar sun hito a Paris ko kuma menene kuke so ku ce? Wani risala ne kuke so ku gaya mana ORTN na cewa ana yin labaruruka masu amfani a mun bakku ba 'yan Nijar. Ku ne ORTN farkon talabijin na Nijar wanda ɗan Nijar yake so ya kalla ya samu labari ya san menene yake faruwa cikin gida da wajenta. Idan ku da kanku kuke yin shiru abubuwan nan da ake, wane ne kenan kuke yi ma aiki ORTN? Banda shi abu da yawa yake faruwa a cikin Nijar wanda shi ɗan Nijar kin da kanshi bai da labari tunda akwai matsalan communication daga wajen ku ORTN. Kun sake suna amma aiki har yanzu yana nan ana aiki da usulubi na mil nafsan suwasant. Menene haka ORTN? An ce IAS ake, an ce canji ake, an ce reconstruction ake na ƙasa ko refondation na ƙasa. Ya ne ku kuna zama har yanzu a inda kuke? Muna zancen incompetence a cikin wurare daban-daban na ƙasa sai ku ce mun hito muna sukan ku. Amma dan Allah abu yau fiye da 24 aka yi shi. Ko ba ku san da an yi shi ba amma ai kun sani yanzu. Kun gani a ORTN Mali, kun gani a RTB Burkina. Ko me yake ana ku yada? 'Yan ƙasa haƙƙin su ne ku gaya musu me yake faruwa, ku ba su labari. Allah ya samu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wata sabuwa wanda da kuka ɗauka game da wannan al'amari da ya faru. Yau awa 24 kenan daga lokacin da aka yi zanga-zanga a ƙasar Faransa. Wanda Burkina Faso gidan telebijiyon insu na ƙasa ya fito da yaren Faransanci da yaren siyasa ya nuna ma 'yan ƙasar Burkina Faso ga abin da 'yan Afirka suka yi, ga abin da Burkina wanda ke ƙasar Faransa suka yi. Suna goyon bayan IAS, suna goyon bayan a fita daga mulkin mallaka, suna goyon bayan Traoré. Mali su ma sun sa a gidan telebijiyon nasu sun gwada ma 'yan ƙasa, sun gwada ma al'umma, sun fassara da yaren su sun gai da Faransanci. Amma gidan telebijiyon na Nijar ba su sa ba saboda su ba su damu da damuwar da za ta damuwa mutane ba, ba su damu da cigaban da suke ba, ba su ma yarda neman inci ake ba, sai abun kunya abun Allah wadai kadai suke sauyin su haska. Shekaran jiya da President Abdurrahman Chani ya zo zai zama da bokaye da mushrikai su ne gaba-gaba wajen sanyo su da ba da labari za a zama da kungiyar bokaye da ta aljannu don a bata sunan Nijar, a bata sunan CNSP, har da tallatawa suke da babban murya. Yanzu 'yan Nijar da ke cikin Faransa da 'yan Afirka gabaki ɗaya sun hito sun yi zanga-zanga sun nuna goyon bayansa ga kungiya ta IS, taron da ake tafiya na alaka gaba ɗaya. Amma gidan tele na Nijar ba su ba da labarin ba, ba su ɗauko labarin suka sa ba. Mu gaya muku gaskiya 'yan uwa, mu gaya mu junan mu gaskiya. Dukkanin 'yan boko majoritansu da ma'aikatan da kake ganin suna aiki kalkashin gwamnati, duk wanda ka gaina goyon bayan CNSP to post ce aka bashi ko kuma hanya abin shinci bata daɗe ba. Duk wanda ka gani matsayi yake da a cikin CNSP ko kuma an baya wani matsayi wanda da zamanto da aka yi juyin mulki ne aka baya shi. Mafi yawancinsu duk 'yan siyasa ne masu goyon bayan demokrasi, ba ruwansu da wani maganar neman inci, su dai amma bar Faransa ta kashe mutane. Mu zo a maganar tafiya da ake yi, in har gidan tele na ƙasa da aka yi juyin mulki shi ya zo ya fara ganin an yi juyin mulki, da aka ce neman inci ake yi su suka fara hitawa suka ce shugaban ƙasa ya ce neman inci muke mu rabu da mulkin mallaka. Yanzu an hito, matasa sun hito suna ba da goyon baya da duniya gaba ɗaya a ƙasar Faransa, gidan telen ya kisawa.
wani darasi za ku ɗauka game da wannan al'amari? Mutanen nan su ma tare da 'yan siyasa suke goyon bayan turawan suke da ECOWAS, goyon bayan kuma 'yan demokuraɗiyya suke. Ina muku rantsuwa da Allah wallahi majoritan mutanen da kaga suna goyon bayan CNSP dukkanin su ƴan kuwan nan waɗanda ke can Nijar ma'aikata, na hidda maka talakawa da 'yan jiga da ire-iren mu ɗiyan talakawa da 'yan Faransa gada suka yato suka nuna cewa su suna son kasashen su samu inci. Duk wanda shagiya da kaga yato yana kuwa dan boko, duk wani munafiki da kaga yana a goyi bayan CNSP, sojojin ga sun zo aiki wallahi posta aka baya ko kuma matsayi aka ma wani dan uwan shi ko kuma dan siyasa ne shi ya ci ya sha cikin tafiya yana tsoron a bincike su kuɗin da suka ce yanzu bari su goyi bayan CNSP. Da yawan ku ƴan uwa ku tawo ku sa hankalinku cikin kai. Wannan neman inci da ake yi na Niger wallahi ku tashi tsaye game da wannan al'amari. Talakawa na cikin bakan wahala, talakawa na cikin bakin tashin hankali, amma maciyata an ɗauko su an ba su matsayi da sauransu kuma ole su kama a yi ƙoƙari a hidda mutane daga yunwa da talauci sai su komo kuma suna kuma mutane ƴan ƙasa, mutane wahala za ta kashe su, yunwa za ta kashe su, kuma an ce neman inci ake. In ana neman inci duka gaba ɗaya ne ake neman inci cikin ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har talakan da baya da komi. Dan in an samu incin ku manyan 'yan siyasa da bokayen da sauransu da duk wani babban ma'aikaci ku ne gaba-gaba wanda za ku kowa jin daɗi, ku ne gaba-gaba wanda ɗayan ku za su jin daɗi. To don me za a bar mutane cikin wahala da talauci kuma sannan an ce neman inci ake kuma ba ku yin kokari ku kama gaba gida don a samu wannan inci? Ya haka talakawa ku tashi tsaye ga addu'a. In neman incin ake yi to a hito a dinga yin neman incin kowa da kowa, ba wani kowa ne. In kuma ba neman incin ake ba a ta yi demokurasin, kowa ya hita daga wahala, a koma mulkin mallakan turawan su an shi kasar, kowa ya zamana cikin wahalar da ake. Mu mun san duk wanda Allah ya ce ya sha sai ya ce ya sha, wanda Allah ya ce ya arziki sai ya arziki, wanda Allah ya ce ba zai yi ba zai yi ba. Kuma ko an yi juyin mulki ko an nemi inci ko ba a nema ba, wanda yake da rabon ya samu arziki sai ya samu, wanda bai da rabo kuma ya hakuri. Da muke kuwan neman inci dan ƙasa gaba ɗaya ne, dan al'umma sai ta daga tozarci ne, da dan kan mu ba ko dan wani abu wanda ake ba wani abu cike da wani abu ciki, ba wanda kake gani shafin gaba ɗaya 'yan Facebook, 'yan TikTok, Twitter gaba da 'yan bokon Nijar ba shafi guda wanda ya zo ya goye bayan abun ko ya yi rubutu ko ya yi wata murna. Mi kuke ni? Suna nihin wannan abu duka shirme ne kenan, ba wani abu bane ba. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Wata sabuwa mutum 20,000 ake kiyasi, kuma wanda adda kai a takarda wanda Faransa ta zo ta ɗauka daga Niger, intellectual ma'aikata 'yan boko mutum 20,000 Faransa ta ɗauka daga Niger ta kai Europe ko kuma ta ɗauka ta kai France wanda ta ba su aiki. Rabuwa da France babban aiki ne gare ku 'yan Niger, ba mai iya raba mu da Faransa sai Allah, sai kuma 'yan Niger kun ba da rayuwar ku cewa lalle ba za ku yi demokrasi ba. Duk da sai na suka saka daga mulki, duk da aka dawo demokrasi sai Faransa ta dawo Niger, Iranian din nan sai Faransa ta dawo gare shi, sai Faransa sun dawo sun anshi Niger din nan. Kiyasin takarda wadda tabbacin cewar aka samu 'yan Niger waɗanda Faransa ta ɗauka daga Niger mutum 20,000 ta kai su ta wanke musu kwakwalwa, wanda ta ba aiki ba su da abin da suke yi sai goyon bayan France, sai goyon bayan ECOWAS, sai goyon bayan democracy. Wa'annan mutanen kowane lokaci cikinsu ne ake tacewa a duba a kawo su goyi bayan wa'anda kuma ke da kwainan ciki sama ga 50,000 a Niger, wanda kuma su ma yaren Faransa ne, Faransa tare ne su ne 'yan siyasa kuma su ne ke mulkin Niger, su ne kuma suke dawowa a zo a bada mulki. Ta kaka za mu rabuwa da France? Ta ina za a rabuwa da France in an koma demokrasi? In har su ne suka sabaka daga mulki, duk wanda ya zo ya hau aka dawo demokrasi ko ma wane ne ba mu cire mai hulla ba. In dai ba wani daga cikin sabi ba ne 'yan Nijar kuka je kuka ɗauko, in dai wa'annan 'yan siyasan ne ko ma wane ne, ƙarya ce. Sai Faransa ta dawo ba sai an dawo ga Faransa shi. Iranian in Nijar sai ya koma ga hannun Faransa. 'Yan Nijar akwai sabon aiki gare ku. Ka yi imagine wa'anda aka ɗauka kawai daga Nijar aka kai Faransa mutum 20,000. Cikin wa'anda suka hito suna zanga-zanga ba su son ECOWAS, ba su son France, mutum 30 ne kawai 'yan Nijar suka fito, su ma ta ruwa suka bi nan ne suka tai turai. Babu intellectual guda 5 ko kuma wa'anda ma'aikata 5 da suka hito suka goyo bayan, suna goyon bayan IS ko suna goyon bayan democracy. Duka
bayan Allah ne su Habibullahi su dan gaske da sauransu wanda suka fitarwa suka yi traverse suka shiga turai, su ne wa'annan da ire-iren su da kuma wa'anda diga ta kai ko kasuwanci guda in kishin kasa suka yi to mutum 30 kawai cikin mutum 20,000 da ke France, mutum 30 ɗaya aka samu suka hito suna goyon bayan IAS, suna goyon bayan CNSP. Wa'anda ke Niger sun linka wa'anda ke France yawa, mutum 20,000 ke France ko, to Niger akwai sama ga mutum 50,000 intellectual yan boko wa'anda ba yanda za a yi su rabu da Faransa, su sai Faransa. Yan Niger sai kun tashi tsaye game da wannan al'amari, na rintsa ido ban ga kyan makamta ba. Babu mamaki Burkina Faso su yi nasara akan tafiyarsu, babu mamaki Mali ta yi nasara akan juyin mulki akan neman incinsu, amma Niger akwai magana, akwai matuƙar wahala, akwai babban aiki ga Niger a rabu da France, a rabu da kuma demokrasi, a rabu da mulkin mallaka. In har za a samu mutum 20,000 da Faransa ta ɗauka ta kai France, to mutum 10,000 ta wanke maka kwalwa a Niger. Duka na gaya muku 'yan boko Niger ba mutum 10 da zaka kilga manya-manyan 'yan siyasa 'yan boko da za su ce ma ba su goyon bayan France, ba su goyon bayan ECOWAS. Duka 'yan demokrasi ne, ba wani magana neman inci gabansu, su incin shine abin da Faransa ta ce shine ake yi. Don haka talakawa da yawa sai kun tashi tsaye ga addu'a, sai kun yi ta alkunut. Duk inda azalimi yake magoyin bayan mai goyon Faransa ba, wallahi Allah ya dauke muku shi ya raba ku da shi, ko kuma ku shiryen cewar yakin nan dai da ba a so, wallahi in dai hamjojin nan suka gusa aka dawo demokrasi, sai kun gaya ma duk uban da zai hawa in dai har zai maido Faransa to sai dai a yakin nan. Wallahi in dai ba yakin nan kuka yi ba, to wannan incin ba za ku samun shi ba. In dai ta magana intellectual ne su yi su nemi muku inci, ƙarya ne, ba za su taba iyawa, ba za su nemi muku inci ba. Ko dai ku ce Abdurrahman Chanin nan ya rike mulkin nan kai ya sabka yayi ta mulkin nan, ko kuma dai ku ce ba ku ba demokrasi, sai in wani sabau za ku ɗaukowa wani yaro ko wani mai kishin ƙasa ko baya mulki ku ce shine wanga shugaban ƙasar ku. In har za ku maido daga cikin 'yan siyasan nan da ke tare da ku, to kusan Faransa sai ta dawo, Areba sai ta dawo, mulkin mallaka sai an dawo, ba a ma samu incin ba kuma ba ma za a samu shi ba. Don haka wani babban bala'i ne ko wani babban tashin hankali ne idan ka je ka tambaya aka gaya ma kiyasi da abin da ke da kwai da magoya bayan Faransa da ke Niger da ke Turai da sauransu. Ta kaka za a rabu da Faransa, ta ina za a samu wannan inci, ta wani waje? Wallahi akwai wuya. Jama'a wata sabuwa da Allah mu saurari vokalin ga sai karshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga sako nan zan bada ga mutanen Nijar. Mutanen Nijar, ina roƙon wani abu wurin ku, matsayina ɗan uwanku ɗan Nijar. Wannan malamin da Allah ya yi ma daraja daidai yadda Allah ya yi mai daraja shi, ya yi magana bisa kan wuta da ta ƙone California da shekara 22 da ya yi wa'azin ina gani ta tabbata. To ga wani kuma wata magana da ya gayi, ita ma ina gani ai lokacin ya zo, lokacin da yawan wa'azin ina ji yalla an kai shekara 20 ga mutanen Nigeria, ya ce ga yanda za su zama. Sai ku saurari ga abin da ya ce nan, shine nake so zan ba da sako ga wannan yaron ya kai sako ga 'yan Niger. Dan Allah 'yan Niger, ina roƙo gare ku, matsayina na ɗan uwanku, matsayina kuma da musulmi ɗan uwanku, dan Allah idan ɗan Najeriya ya zage ku, dan Allah ga kurama. Idan Najeriya muku sheri ga kurama, idan ɗan Najeriya muku ƙarya ga ku kula shi. Ku yi koyi da mai girma mai daraja Abdurrahman Chani, President de la République de Niger. Abdurrahman Chani, kun taɓa ganin ya tamsa masa da yawo? Kun taɓa gani ya tamsa masa da yawo? Sai dai yawo ta kwashe hamdi, ta kwashe ƙasa ta zuba mai jikinta. Shi ma Abdurrahman Chani sai ya zo ya kwashe ƙasa ya zuba mai jikin shi, shi toka ya dauɗa ya zuba mai jikin shi.
to ina so 'yan Nijar da Allah 'yan uwana aiko yi da wannan 'yan Nijeriya a kyale su yi ta yi mu yi aikin ƙasarmu mu kula ƙasarmu mu yi harkar ƙasarmu shin saboda Allah da annabi sai mu tsaya 'yan Najeriya su samu retire 'yan Nijeriya su samu retire shin waya muna biya 'yan Nijeriya 'yan shaye-shaye a malaman akwai malamai masu shaye-shaye fa malaman nan masu maganganun nan shaye-shaye ne suke yaran Nijeriya shaye-shaye shin ya za mu biya ma masu shaye-shaye su zo suna zagin hadda mawaƙi walakantacce da Allah ya walakantar da shi kuma mu zo mu muna biye mashi dan Allah yaro ka kai min ga sako ga 'yan Nijar 'yan ƙwayan Nijar nagode Allah sa ku ji sakon wannan sakon Allah ya sa ya zo kunnon nagode al'amura ba me yawa nan da shekaru 20 masu zuwa za a yi wani generation ne na jahilai a Najeriya typical jahilai waɗanda ba su san duniya ba su san lahira ba jahilin gabas da yamma shine kawai abin da za a yi a Najeriya in ba wani ɗauki ubangiji ta Allah ya kawo mana ba to kuma wallahi farkon wanda zai fara zama abin tambaya a gaban Allah shine dukkan wani shugaban karamar hukuma da dukkan wani gwamnan jiha da dukkan wani shugaban kasa da dukkan wani kwamishinan ilimi da dukkan wani ministan ilimi da dukkan wani darakta a ma'aikatar ilimi da dukkan wani babban darakta ko famsek a ma'aikatar ilimi ta tarayya ko ta jiha su ne farkon abin tambaya a gaban Allah me suka yi sannan kafofin watsa labarai su ma ababen tambaya ne a gaban Allah ranar tashin kiyama domin dukkan fim din da za a haska ya kamata ya to fim din da zai amfani al'umma ba wanda zai wargaza al'umma ba yanzu idan ka dauki kowace kafar watsa labarai musamman na gwamnatocin jihohi ko na tarayya ka kalli gaba daya shedul ɗinsu da programs ɗinsu da suke yi wallahi sai ka dauka kashi 70 cikin 100 ababen da ba su da amfani da ko na duniya ko na lahira ba noma ake koyarwa ba ba sana'a ba kira ba yadda za a ajiye iri ba yadda za a ajiye amfanin gona ba yadda za a yi kiwo ba yadda za a yi kamun kiwo